Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da warhaka barkan lokaci. Wannan sune fina-finan mu za su fito a ranar Laraba kenan wannan insha Allah. Waɗanda ba su shiga rigar sun shiga cikin wannan tsarin namu na VIP wanda ake samun duk wani sabon film da ya fito. Ya kamata kenan su ɗauki lambar mu su yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram insha Allah. Kar ku manta ku yi mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu a kai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda ba za a same su a YouTube ba, za a same su ne a cikin group kaɗai wanda ake biyan kuɗi ana shiga cikin group duk wata insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kuma sai ka ɗauki lamba ta mu sai ka mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram insha Allah. Mun gode. Ga duk wanda suke buƙata ko wace ƙasa ke insha Allah idan kai mana magana za mu gaya maka yadda za ka biya kuɗinka sai mu saka cikin tsarin VIP wanda ake samun duk wani sabon film kamar da muka talla kowane lokaci insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan sai ka ɗauki lamba sai ka tuntuɓe mu insha Allah ta WhatsApp ko ta Telegram. Ta nan ne za ka iya samun duk wani sabon film da kake nema idan ka biya kuɗinka insha Allah. Ana mutane rajista ne a cikin group na VIP duk wata. Idan kana buƙatar shiga, duk wanda yake buƙatar shiga ko wace ƙasa ke insha Allah in ka taɓa mu za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗinka a saka cikin wannan tsarin na VIP duk wata insha Allah. Muna saka fina-finai daga kowane kamfani a ranar fina-finai sun fito a ranar muke saka su a cikin group namu na VIP duk wata ake biyan kuɗi insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP sai ka ɗauki lamba ta mu sai ka tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ta Telegram insha Allah. Mun gode. Duk wanda ke buƙata kenan sai ya taɓa mun gode insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe da alamar ƙararrawa.